وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Wakapi sunnar manzo kuma hanyar samun guzurin gobe kiyama ƴan uwa musulmi ga wata dama ta samu inda za ku yi wa mahaifa da ƴan uwa har ma da malaman ko kafin da shan itatuwa lada ta kwarara har cikin kaburburan su nan duniya kuwa mutane da sauran halittu su amfana da abin da kuka dasa ta hanyar shan inuwa da ma cin ƴaƴan itatuwan hukumar zakka da wakafi ta jihar Sokoto da ranar hadin gwiwar kungiyar Al-Yatim Charity Initiative sun fito muku da wani shiri na wakafin da shan itatuwa ga yara ƙanana domin bayar da lada ga iyayen su wato wakaful walidaini su ma manya za su iya shiga shirin domin bayar da lada ga mahaifansu da suka riga mu gidan gaskiya kaga kenan an jefi su biyu da dutse daya domin shiga cikin shirin sai ku yi hanzari ku yi rijistar sunayen ƴaƴanku har ma da sunayenku da sauran iyalanku a kuma biya kuɗin duk kowane irin ice mutum yake buƙatar.